Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naku har kullum Zaharaddin Safiyan wanda kuka fi sani da Hubbi. So, yau ma na dawo mana ɗauke da sabon darasi. Shin ke ma ko kuma shin kai ma ana ɗaukar ka ko a ɗauke ki haka kurin a tsindima ki a cikin wani group ba tare da izinin ki ba ko kuma ba tare da izinin ka ba? To wannan bidiyon naku ne. Ku kasance da ni a cikin wannan bidiyon domin nuna muku ta hanyar da za ku yi blocking ɗin number ku yanda babu wani wanda zai iya ɗaukar ka ya sanya ka ko ya sanya ki a cikin wani group ba tare da amincewar ki ba. Idan a YouTube kuke kallo na, to da Allah ku yi min subscribe a wannan channel YouTube ɗin ta, sannan ku yi like, ku yi sharing. Idan kuma a TikTok ne, ku yi following, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing domin waɗansu ma su gani sannan kuma su amfana. Ku je zuwa domin ganin yadda bidiyon zai kasance. Da farko za mu tafi kai tsaye zuwa WhatsApp ɗinmu, ko ba haka ba? Ga WhatsApp za mu shiga. Sai me mataki na farko idan ka shigo gurin WhatsApp ɗinka za ka ga wannan 'yan ɗilli-ɗillin abubuwan guda uku daga ɓangaren hannun dama na can sama nan kenan. Ga shi nan more option ɗin nan to shi za ka taɓa. Da ka zo sai ka taɓa wannan setting ɗin na ƙasa kenan. In ka taɓa setting ga shi nan zai nuna maka nan guraren setting ɗin abubuwanka. To amma kai me kake buƙatar shiga wannan privacy. In ka shiga wannan privacy ɗin zai nuna maka nan komai da komai duk inda za ka yi setting ɗin abubuwanka. To sai ka jawo ƙasa ga nan group, ma'ana group option kenan inda za ka saita waye zai iya adin ɗinka a cikin group. Sai mu taɓa wannan group ɗin kai tsaye. To ni daman na sa na a contact accept, amma mataki na farko yawanci ana samun sa ne a nan. Idan ka same shi a everyone ɗin nan na farko, to ma'ana kowa zai iya adin ɗinka a cikin group, da wanda kake da number sa da wanda baka da shi zai iya ɗauka ya adin ɗinka a cikin group. Sai me sai kuma na biyu na tsakiya kenan my contact, nan kuma iya mutumin da yake da number ka ne kaɗai zai iya yin adin ɗinka a cikin group. Bayan nan in kana so kar ba wanda zai iya adin ɗinka a group, to wannan my contact accept option na uku shi za ka shiga sai ka taɓa. Yayin da ka shigo za ka gan shi a haka yawanci yake zuwa babu selection ko ɗaya. A nan duk mutumin da kai makin ɗinsa yanzu idan na yi haka mutum uku kenan da kuke gani, to ma'ana ba za su iya yin adin ɗina a cikin group ba. To amma me ya kamata na yi? Ka yi selection all, sai ka taɓa wannan option ɗin na ƙarshe. Kaga zai baka damar ka yi selecting ɗin duka kenan. To a haka babu mutumin da zai iya yin adin ɗinka a cikin group ko da kuwa mutum ɗaya ne. Ka gani sai ka zo ƙasa sai ka taɓa wannan green bottle ɗin da suka sa tick a tsakiya sai ka taɓa done. Shikenan sai ka fice ciki lafiya baka lafiya, babu mutumin da zai iya yin adin ɗinka a cikin group. Barkanmu da dawa. Kamar da yadda kuka gani, wannan ita ce hanya mafi sauki da za ka bi domin ka rufe lambar ka ta hanyar da ba wani wanda zai yi adin ɗinka a cikin group. Bayan haka idan akwai wani abu wanda kuke so ku sani yake shige muku duhu, to da Allah za ku iya ajiye mana a comment section, ni kuma zan dinga dubawa insha Allah. Ina ɗauka one by one, ina kuma yi muku bidiyo ta sassaukar hanya yadda za ku iya ganewa. Kada ku manta idan a YouTube kuke kallon mu, ku yi min subscribe a wannan channel YouTube ɗin na, sannan kuma ku yi comment, ku yi liking, ku yi sharing, domin hakan zai bani ƙwarin gwiwa, zan san cewar abin da nake yi sannan kuma kuna jin daɗi. Na gode.